Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya dakatar da dakacin garin rikadawa Malam Rabi'u Yusuf da ke karamar hukumar Madobi a jihar Kano. Sarki Muhammadu Sanusi ya bayyana hakan ne ta bakin matawallan Kano Alhaji Ali Ibrahim Ahmad Matawalle da wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado. Lokacin da suke sauraron korafin wasu al'umma da ke zargin yaron hakimin Isa Dahiru da dakacin garin Malam Rabi'u Yusuf da sayar da gonakin hakimin karamar hukumar Madobi Alhaji Sale Musa Kwankwaso ba tare da saninsa ba. Ya ce an samu dakaci da hannu cikin badakalar hada-hadar gonakin hakimin wanda hakan cin amanar masarautar Kano ne. Ɗaya daga cikin masu ƙorafin Mudassir Dahiru ya bayyana cewa ya shigar da ƙara ne gaban Mai Martaba Sarkin Kano dangane da cin amanar da yaron hakimin da dakacin garin Rikadawa suka yi masa na sayar masa da gonakin hakimin karamar hukumar Madobi. Sunana Mudassir Dahiru Rikadawa. Alhamdulillah abin ni na ji daɗin wannan abu saboda abin da yake damuna 2019 an taɓa bi na har gona za a kashe ni da 'yan uwansa. Sannan na kai ƙara gaban sarkin ƙaraye Allah ya ji kan marigayi maji daɗin Kano hakimin Madobi. Akwai wani mahaifina Alhaji Alhassan Hine cim na'ibi na Rikadawa. Iso Rabi a togarta mahaifina da azumi aka je aka sa 'yan sandan Madobi suka kawo mahaifina suka rufe shi. Abin nan ina mun ciwo a raina. Sannan aka kuma wannan kiti murmura suka haɗo kai da Hida Isa Dahiru da Alhaji Bala suka sai mun da guri kusan kimanin shekara 7 naira 300,000 na magana ake san da a kuma cin mutunci na a ci mutuncin mahaifina sai na ce to saboda haka ni ba zan yi da wannan tsari ba amma da Isa Dahir da Alhaji Bala da sarki suka karɓi kunya zan ƙara gaban sarki sai ake cewa banda idan da zan iya ce dan hakuri yanzu gashi a bo ito wannan bincike akwai wa'anda suka sai guraren da dama ana masa barazana ne da cewar in ma ba nan ba za a kai su gun 'yan sanda su rufe to ha mutumin ƙauye in aka ce da kai ga ɗan sanda wani gani yake kamar an tura mai mala'ika to mu kuma mun san cewar mutuwa ɗaya ce ba kuma zan mutu ba sai kwana na ya ƙare na tabbata idan na zalunce su ranar gobe kiyama sai Allah ya mun isabi da su wannan abin da ya burge ni saboda mahaifina bai da ƙoshin lafiya mahaifiyata ba ta da ƙoshin lafiya suka cusa mata wannan bakin ciki to amma yau rana ce da nake wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan abin da shi da mai unguwar shi bulbul akwai yanzu kes ma wanda zan gaya muku ko yan jarida ana nan ana kes ɗinsa a kotun kura nasu ci yarinya wucin shekara 2 an je an mata cikin hege amma da sarkin ake haɗa kai akan mutum mai sai ya karɓi wannan da'ira saboda haka nagode Allah ya saka da yan jaridu alkhairi Hawwa Awwal Capital TV Hausa.